wannan matsalan da ainihin wannan al'umma take fita so dan aka ce ina mafita sai kaga mutane sun gane cewa ga da mafitan amma abin da za a yi yana da wahala to waye zai yi sai ka kowa yana ganin shi fa gaskiya in dai za a samu wanda za su yana da kyau su yi al'amuran za su yi amma shi ba zai yi to kuma kar mu tsammaci cewa wato wasu ne za su zo daga wata ƙasa su zo su gyara mana al'amarinmu kar kuma mu tsammaci mala'iku ne za su sauko daga sama su gyara mana al'amari to kuma kar mu tsammaci koda da mafarki cewa za a waye gari kawai don an zaɓi wani shugaba ko kuma don wani shugaba ya kwaci mulki zai iya gyara al'amari wani abu ne da ya hau kan duk 'yan ƙasar nan kowanne mu tashi mu yi mu ne za mu yi aiki da kuma lalle sai mun sadaukar da kai to wani a kokarin kauce masadaukar da kai ne sai kawai sai mu zauna mu dinga tattauna matsaloli shekara da shekaru abu guda kullum sai da kuma lalacewa ki in ka kamar an dan yi gaba kaɗan sai kaga al'amura sun daɗa